Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, da fatan mun tashi lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. To gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Maza yau lissafi ya zagayo ta kanku, wani abu ne yake faruwa abun al'ajabi a kuma abun ban mamaki. To asiri dai ya tono na 'yan mata masu shiga cultism, 'yan mata masu shiga cultism wato ƙungiyar secret society wato ƙungiyar shan jini. Akwai wata budurwa a nan garin Gombe abin ya faru saboda ni 'yar Gombe ce. Mutane ba su san ashe tana cikin ƙungiyar secret society ba. To kawai dai irin tana zaman kanta hakan nan kamar karuwa take. Tana dai yawonta a cikin gari kuma tana tara maza alhamdulillah masha Allah, ana ganin ta da kuɗi, suna shiga suna fita. 'Yan uwanta 'yan mata hankali ya tashi, hassada ya tashi, kowa yana ta tunanin da yaya ake samun kuɗi, menene ya faru, me ake yi. To ashe ba su sani ba, ba a nan gizo yake saƙar ba. To akwai wani saurayinta da ya zo suka tafi hotel, suka je suka yi abubuwan da suka yi, ashe ita duk namijin da ya je ya yi zina da ita kamar ya sadaukar da jininsa ne a gare ta idan har jininsa ya masa. Saboda haka asirinta ya tono, a dalilinsa ba zai ciwu ba ne ko yaya ne, Allahu a'lamu. Asiri dai ya zo ya tono, abubuwa ga su nan dai iri-iri suka zo suka faru, har aka kira ta aka je aka ce ta yi tsallaka. Ake cewa ta ba da labarinta, take cewa gaskiya ita idan an ce ma ta faɗi iya maza da ta kashe a duniya, gaskiya wasu ta san su wasu kuma ta manta su. Aka ce mata yanzu ko a ƙiyasi ba za a faɗa ba, ta ce a ƙiyasin ƙiyastawa, a wanda za ta faɗa a iya saninta wanda za ta iya tunawa, ta kashe maza sama da 50. Kuma dukkansu magidanta ne, daga masu 'ya'ya da mata sai samari matasa masu ƙarfi. Ta ce fa idan jinin namiji ma ya yi mata, ita ba ta ma karɓan sisinsa ko kwabansa, haka kawai yake kwanciya da ita ya tafi. Daga ya tafi kuma ko ta haɗa shi da wani accident ko dai wani abu. To don Allah don Annabi maza, wannan masifa da annoba da ta shigo, na san ba iya Gombe kaɗai take faruwa ba, ba wai kuma iya wannan da muka gani muka ci abun a kansa ya fara faruwa ba. Don Allah don manzon Allah a ɗan kiyaye, a kuma rage, a ringa dubawa. Sannan kuma idan kun ga yarinya da babbar motanta da gidanta da wasu abubuwa, bibiyanta a bi ta a hankali, domin ba a san sana'arta ba, kar fa a ce jinin mutane take sayarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.